danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Jama'a da dama sun mutu a wani ƙazamin rikici a Taraba. An ƙona garuruwa 7 a rikicin da ya barke. Ku biyo mu sannan a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken labarin. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa jama'a da dama sun mutu a wani ƙazamin rikici a Taraba. An ƙona garuruwa 7 a wannan rikici da ya barke. A wani sabon ƙazamin rikici da ya barke tsakanin 'yan ƙabilar Tibi da ƙabilar Icen a ƙaramar hukumar Donga ta jihar Taraba a ranar Talata 5 ga watan Mayu. Daily Trust ta ruwaito an yi asarar ɗimbin rayuka a yayin rikicin, sa'an nan akalla garuruwa 7 ne aka tashe su daga aiki bayan an ƙona su kurmus, daga ciki har da Anono da Suntai daji. An ruwaito mayakan ƙabilun guda biyu sun mamaye yankin gabaɗaya, wanda hakan ya yi sanadiyar dubban mutane yin gudun hijira domin tsira da rayukansu, musamman mata da ƙananan yara. Wani mazaunin yankin, Dauda Dan Azumi, ya ce mayakan sa kai daga ɓangarorin biyu ne suka ƙaddamar da hare-haren a kan ƙauyukan abokan hamayyarsu ɗauke da muggan makamai. A yanzu haka dubatan mutane sun tsere zuwa Kurmi, Bali, Gosol da kuma Takum don neman tsira, amma ya ce babu takamaiman adadin mutanen da suka mutu a rikicin. Shi ma kakakin rundunar 'yan sandan jihar, David Misel, ya tabbatar da barkewar rikicin, kuma ya ce bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai an tura ƙarin jami'ai zuwa yankin. A kwanakin baya ne aka kulla yarjejeniya tsakanin gwamnatocin jihar Benue da gwamnatin jihar Taraba na samar da zaman lafiya tare da kawo ƙarshen rikicin ƙabilun Tibi da Jukun. An kulla yarjejeniyar ne a jihar Nasarawa a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Emmanuel Akabe, yayin da mataimakin gwamnan Benue da Taraba suka halarci zaman. Daga cikin matsayin da aka cimma a taron yarjejeniyar sun hada da akwai buƙatar dakatar da duk wasu hare-hare daga kowane bangare domin a samu 'yan gudun hijira su koma gidajensu. Gwamnonin jihohin guda biyu za su gana da shugabannin gargajiya yankuna da ake rikici don mayar musu da kai game da buƙatar zaman lafiya. Za a yi amfani da kafafen watsa labaru domin cimma burin wayar da kan jama'a. Dole ne a kyale 'yan gudun hijira da ke Taraba su koma gidajensu tare da samar musu da tsaro, saboda su koma gida lafiya su yi noma. Duka a nan muka kawo ƙarshen labarin nan. Kar ku manta kuna tare da Duniyar Fim TV ne. Ku danna alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.